Rashidi minista ne, sannan da yaran mama. Yaran mama ya ce ta ɗaya kin zarce wa biyu. Sun ganta fara yarinya ce kalar madara. Na ganki ina ta ƙaunarki, ina to yi ma ki kai ni gun mamarki. Ina ta faman yawan yin kewarki, dare da rana ni nake yin ƙaunarki. Ke sarauniya ce, ki a zuciya ce, ya kamata duba. Ina ta san ki dare da rana, bani so a banni ni dai da ke ma. Ko da yaushe ne ina ta roƙo ma, gurin Allah ya bani domin ke. Bani so kalmar nan da za a ce rabuwa tsakanina da ke yar uwa. Ni gare ni ki zamo garkuwa, a hakan nake so ki zamo inuwa. Ni da sanki nake kwana har da tashi, ba watan na fi so bayan yake. Ni cikin zuciya ta sanki ya kama ni, ke jin babu kamar ke. Ke ce ta ɗaya kin zarce wa biyu. Sun ganta fara yarinya ce kalar madara. Ni ne na da ci san rahinki zan sauki. Ku tsaya ku duwa ce da na ba da labari kan santa. Ni Ruma ce sarauniya ta, ita kaɗai nake buri na ga. Ni ƙaunarki nake ba so, ba zan aure ki ko ba yau ba, amma so shi ne tubalin ƙauna. Dan tsaya mana ƙauna, sai da haƙware ake ƙauna. Su masu ladda da shi suka zauna. In kin bani so zan baki ƙauna. Ki so ni na so ki ba laifi, ba ki bani na baki ba wa'adi ba. Ƙarshen zamana da ke bai zo ba, tun da ban ga laifin da kika yo ba. Da na son ki can ban ta zama ba, ba zai a ce hadari ban aure ba. Ke ce ta ɗaya budurwa ta, kin zarce biyu ɗan mata. Kuma ga ki fara dama ke ɗin kalar madara. Keke mai ɗeban kewata, ɗan mata, ƴar gata, budurwata. Mu je gida ki gaida mamata, a ba alfahari na mata. Allah ban kuɗi kamar ɗan tata, isiya mota in tuka ta mamata. Ruma kin zabto zayata, a zuciyata nake jinta. Ina ganin ta zan ta, ina tashi zan baki gata. Masoyiyata a barbaɗata, a zuciyata uwa ta yata. Cikin gidata zan bata gata, ririta sahibata. A zuciya nake jinta, masoyiya zan ririta. Ina tashi zan nuna ta, ina fatan ta zama ta. Ke ce ta ɗaya budurwa ta, kin zarce biyu ɗan mata.